Masu kallon mu barkanmu da warhaka, sannunmu da saduwa da ku a cikin shirinmu na wannan tagwayen tashoshin namu masu na Farfajiyar Mata TV da kuma na Isa TV, dukkansu a YouTube channel. Tashoshi ne da muke kawo muku shirye-shirye waɗanda suka shafi mata da maza da kuma abubuwa da suka shafi yau da kullum, kuma mukan yi duba game da abubuwan da suke faruwa a cikin al'umma domin ganin cewa in na jan hankali ne an jawo hankalin jama'a akan su gujewa abun, idan kuma abu ne wanda za a ƙaru da shi mukan haska domin cewa duka a gudu tare a tsira tare. Waɗannan shi ne abin da shirye-shiryen namu suka ƙunsa. Amma idan yau ka taɓa kawo ziyara cikin channel ɗinmu na Farfajiyar Mata TV da na Isa TV, to da Allah a daure a shiga a mana subscribing, a mana liking, a mana share domin waɗansu su amfana da abubuwan da muke ɗorawa, kuma a mana comment domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Sannan ku danna ƙararrawar sanarwa inda da zarar mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku kai tsaye, zai zo gare ku. To yau za mu yi magana game da wani abu shi ma da yake faruwa a cikin Kannywood. Wato in ba a manta ba, Sani Danja ya sa an yi wa Barau waƙa, ko mu ce ya yi wa Barau waƙa, wadda a waƙar ana faɗin rigijibjib. To waƙa ta bar baya da ƙura, domin kuwa a yanzu haka Hadiza Kabara ta fito ta ce kalmar rigijibjib kalmar ta ce. Ita Hadiza Muhammad Sani kenan, wadda aka fi sani da Hadiza Kabara. Ta ce rigijibjib kowa ya san kalmar ta ce, take faɗa a bata, saboda haka yanzu an mata satar amsa, an ɗauki kalmar ta an yi amfani da ita. Sani Danja ya yi amfani da ita ya samu kuɗaɗe, sabida haka ita fa ta ce sam bata amince ba, matuƙar ko ana son ta haƙura to sai dai a bata naira miliyan 20 ko 27 ko kuma miliyan 30 cif, to sannan za ta bar wannan magana. Ta ce idan ko har ba hakan aka yi ba, to fa ta ce sai dai su haɗu a kotu. Ta ce tabbas sai dai su haɗu a kotu, saboda an saci kalmar ta an yi amfani da ita ba tare da sanin ta ba, ba tare da neman izinin ta ba, ba tare da ta ba da dama ba. Sabida haka lallai sai ya biya ta tarar naira 20,000 ko 27,000, ko sai ya biya ta tarar kai naira miliyan ƴan uwa ba dubu ba. Baki na ne ya suɓuce, ashe miliyan fa ta ce, miliyan 20 ko miliyan 27 ko miliyan 30 sai an biya ta waɗannan kuɗaɗe, idan ba haka ba kuwa ta ce su haɗe a kotu. To muna sauraron menene ra'ayinku ga wannan al'amari tsakanin Sani Danja da ita Hadiza Muhammad Sani, wadda aka fi sani da suna Hadiza Kabara. To ƴan comment muna buƙatar comment ɗinku. Yawwa kun dai ji inda take kayawa. To muna godiya da kallon shirin Farfajiyar Mata, a yaɗa mana bidiyon mu in an ji daɗin sa. Muna godiya.